Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yadda wannan ya samu kuɗi da izinin Allah kai ma haka za ka same su. Insha Allah sai ka samu kuɗi, ba kuɗi ne matsalar ka ba. Ina za ka je? Tsaya ka saurari jawabi na insha Allah. Tsaya ka saurari karatunmu insha Allah na tasrifi da izinin Allah. Idan kana buƙatar aikin mu na tasrifi ko kana so ka koya da kanka ka yi da izinin Allah, ɗau namba ta. In kai magana ta wannan layin kaga ba amsa maka ba, kai magana da ɗayar da izinin Allah za ka samu amsa. Ɓangaren abin da ya shafi tasrifin kuɗi kake buƙata, kana buƙatar dukiya insha Allah, ko sirrin saukar da zinare ko aikin tasrifi ko kuma aikin da za ka samu kuɗi kai ka yi da kanka insha Allah ka samu ta kuɗi na tasrifi kamar yadda kake gani a wannan bidiyon da muka ɗora yanzu insha Allah. Kai mana subscribing, kai mu sharing, kai mu liking, ka tura al'ummar musulmi domin su ma su amfana insha Allah. Ka ɗauki number mu kai mana magana, za mu baka yi asalin yadda tasrifi yake insha Allah. Ba tasrifi na kauce hanya da za a buƙaci jini ko a buƙaci kai wani abu na kauce hanya ba, a'a. Tasrifi, asalin tasrifi na kun fayakunu. Kun san akwai tasrifi wanda ake kauce hanya, ake menene da sauransu. A tasrifi na gaske, tasrifi daga taskar Allah da izinin Allah, tasarrafi na kuɗi wanda zaka samu maƙudan kuɗi da izinin Allah. Alhamdulillah, kuma ina jin daɗi yanayin da nake ganin saƙonninku da kuma kiraye-kirayenku insha Allah. Ina sauraron damuwoyinku, sannan in Allah ya hore min abin da zan magance muku wannan matsalar insha Allah magance muku ita. Ko da an yaudare ka so ɗaya, so biyu, so uku baka samu nasara akan tasrifi ba, ni ka zo sai na baka tabbaci akan tasrifi sannan ka yi. Wallahi da kanka sai ka ce na tabbatar da cewa kai mai aiki ne da gaske. Insha Allah da izinin Allah. Daga naku Sharif Umar Mahadi, ina muku fatan alkhairi da izinin Allah. Domin yawanci ido yana rufewa sai a ce miliyan 20 ko 10 ko 5 kake bukata, ka turo da 20,000 ko 10,000 kaza. Ta yaya mutum zai ce maka zai fitar maka da wannan kuɗi sannan ya tambaye ka wannan kuɗi? Ta yaya ne hakan za ta faru? In idan ka ya rufe kuma sai ka ɗauki kuɗi ka tura, sai a ce saura kaza, ita cewa saura kaza. A'a, ka zo mu nuna maka asalin tasrifi na kuɗi, yadda za ka samu kuɗi ko kai da kanka ko mai maka da izinin Allah subhanahu wataala. Ina muku fatan alkhairi, ina da kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Dan Allah kada a mance da subscribing da sharing domin ƴan uwa musulmi su amfana da wannan jawabi nawa, saboda kada a cika, ko da ba za ka yi aiki a tare da ni ba ka saurara insha Allah gaba insha Allah za ka amfana da wannan maganganu nawa da izinin Allah, za ka amfana da shi. Domin za ka ƙara kiyaye kanka daga fuskantar irin wannan. Ka kira mutum ta bidiyo call ku yi magana, ya tura maka da muryarsa ta voice ɗin da kuke magana da shi a WhatsApp, ka saurara ka ji a bidiyo ɗaya ce, sannan ka kira shi a waya ka saurari muryar shi ka ji ita ce a bidiyo. In dai ba waɗannan bane ba, to kar ka yarda da wannan mutumi, ba aikinsa bane ba, yaudarar ka zai yi. Bisalam, ina muku fatan alkhairi.